Da yawa daga cikin mutane suna da san cewa ilimin boko ya samo tushe ne daga Turawa. Wasu kuma suna tunanin ilimin bokon ya samo tushe ne daga Yahudawa. Wasu kuma suna tunanin akwai gudunmawar kaɗan daga cikin malaman addini a ilimin boko. To ku biyo ni a cikin bidiyon domin sanin cikakken sani dangane da yadda abin yake. Amma idan wannan shine farkon zuwanka, idan kana kallon mu a YouTube, daure ka danna alamar subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin ka ringa samun shirye-shirye da zarar na dora. Daular musulunci ta kasance cibiyar ci gaba da dama a fannin ilimin boko, kamar a fannin kimiyya wanda ya hada da ilimin lissafi wato mathematics, ilimin physics, geography da kuma ilimin likitanci wato medicine. Ga wasu daga cikin fitattun malaman musulunci kuma masana kimiyya waɗanda suka taka muhimmiyar rawa a wannan fanni. Al-Haytham ya rayu a ƙarni na 945 zuwa ƙarni na 1040, wanda kuma aka fi sani da Al-Hazen a bokance. Ya kasance ɗaya daga cikin masana kimiyyar lissafi na farko na duniya wato ilimin mathematics. Ya bayar da gudunmawa a fannika da dama da suka hada da kimiyyar gani wato optics, da ilimin sararin samaniya wato astronomy. Ya kuma bayyana hanyoyin gwaje-gwaje da kuma taimakawa wajen samar da hanyar kimiyya. Za a iya cewa abin da ya fi ƙwarewa shine fannin ilimin gani wato optics. Jerin takardunsa a kan na'urar gani mai suna The Book of Optics ya rinjayi masana kimiyya na yamma wato Turawa da dama da suka zo bayansa, kamar su Roger Bacon, Leonardo da Vinci da kuma Johann Kepler. Al-Khwarizmi ya rayu a ƙarni na 780 zuwa 850. Yana ɗaya daga cikin manyan malaman lissafi na tsakiyar zamani. Aikin da ya ƙirƙira kan warware daidaito wato solving equations a duniyar lissafi ya sa aka yi masa laƙabi da Father of Algebra. Kalmar algebra ta fito ne daga hanyar da ya yi amfani da ita wajen warware daidaito wato solving equations da ake kira algebra. Al-Khwarizmi ya kuma yi aiki a wasu fannoni kamar su trigonometry, astronomy da kuma geography. Sunan Al-Khwarizmi a bokance shine ake kira algorithmy. Ya zama kalmar da ake amfani da ita don kalmar lissafi wato algorithm. Malami na gaba shine Al-Kindi. Al-Kindi ya rayu a ƙarni na 801 zuwa ƙarni na 873. Al-Kindi wani masanin falsafa ne na Larabawa wanda ya yi ayyukan fitaccen masanin kimiyyar nan da falsafa wato Aristotle. Ya rubuta ayyuka na ƙashin kansa da yawa kuma ana kiransa uban falsafa na Larabawa wato Father of Arab Philosophy. Al-Kindi ya karanci mathematics wato ilimin lissafi, music da kuma medicine wato ilimin likitanci. Malami na gaba kuma shine An-Nafis. An-Nafis ya rayu a ƙarni na 1213 zuwa ƙarni na 1288. An-Nafis likita ne wanda akasari ya shahara da aikinsa wajen bayyana yanayin huhu wato pulmonary circulation. Ya bayyana yadda jini ke gudana daga ɓangaren dama na zuciya sannan zuwa huhu don ɗaukar iskar oxygen, sannan kuma ya koma ɓangaren hagu na zuciya. Malami na gaba kuma shine Ar-Razi. Ar-Razi ya rayu a ƙarni na 854 zuwa ƙarni 925. Ar-Razi yana ɗaya daga cikin manyan likitoci da suka yi tasiri a tsakiyar zamanai. Ya rubuta yawancin abubuwan lura da yawa waɗanda daga baya aka yi amfani da su a zaman littattafan karatu a yawancin abubuwan lura da lafiyarsa a cikin littattafai da yawa, waɗanda daga baya aka yi amfani da su a zaman littattafan karatu a makarantun boko na likitanci. Abubuwan da ya gano sun hada da lura da yadda ake rarraba cututtuka daban-daban da juna. Ɗaya daga cikin misalin wannan shine aikin da ya yi akan cutar sankarau da ƙyanda. Malami na gaba shine Az-Zahrawi. Az-Zahrawi likita ne wanda ya ƙware a aikin tiyata. Ya rubuta littattafai da yawa akan batun, kuma a wasu lokuta ana kiransa Father of Surgery wato uban tiyata. Sannan kuma sai Ibn Rushd. Ibn Rushd ya rayu a ƙarni na 1126 zuwa ƙarni na 1198, wanda kuma ake kira abokance Averroes.
saboda haka da inda ka ji Averroes a boko to Ibn Rushd ake nufi. Ibn Rushd ya kasance masanin ilimin lissafi, ma'ana shi malami ne wanda ya nazari a fannoni daban-daban. Ya shahara a matsayinsa na masanin falsafa kuma ƙwararre a shari'ar musulunci. Shi mabiyin malamin filosofi ne na ƙasar Girka wato Aristotle, kuma ya kafe akan cewa duniya tana bin dokokin kimiyya da Allah ya halitta. Malami na gaba shine Ibn Sina. Ibn Sina ya rayu a ƙarni na 980 zuwa ƙarni na 1037, kuma ana kiransa Avicenna. Don haka da inda ka ji Avicenna abokance to Ibn Sina ake nufi. Ibn Sina na ɗaya daga cikin manyan malamai na tsakiyar zamanai. Ya samu ci gaba a fannoni daban-daban da suka hada da ilimin taurari wato astronomy, da ilimin ƙasa wato geography, da kuma ilimin lissafi wato mathematics, da ilimin likitanci wato medicine, da kuma ilimin falsafa wato philosophy. Ya fi shahara da littafin da ya rubuta mai taken The Canon of Medicine a makarantun likitanci shekaru ɗaruruwa da suka wuce. Sai kuma malami na gaba wato Umar Khayyam. Ya rayu a ƙarni na 1048 zuwa ƙarni na 1131. Umar Khayyam ya yi karatu a fannoni daban-daban, amma ya fi shahara a fannin lissafi wato ilimin mathematics, da kuma ilimin taurari wato astronomy, da kuma waƙoƙi wato poetry. A cikin ilimin lissafi ya samu ci gaba a fannin lissafi da algebra. A fannin ilimin taurari kuwa wato astronomy an san shi da yin amfani da taurari don ƙirƙirar kalanda daidai. Ya kuma shahara sosai a yammacin duniya a matsayin ɗaya daga cikin manyan mawaƙa daga gabas ta tsakiya. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin manya-manyan malumar musulunci da suka ba da gudunmawa a kimiyya a duniyar boko. Ku kasance da ni a shiri na gaba domin ganin maluman da zan zo muku da su wanda suka kasance sun ba da gudunmawa a fannin boko a fannoni daban-daban. Nura Ma'azzam Bichi da na gabatar nake cewa mu kasance a wani sabon bidiyon. Kada kuma ku manta ku danna alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin samun shiri na da zarar na ɗora.